ba, so nake yi ba za mu kara sawo dan ba. Kun ga casa da an yi dole ne a ga tsaba, mai sana'a da yayi so yake ya ci riba. Lokaci dai da yayi dole ne a daga ka, sa'ilin ne duniya ta san muryarka. Wasu ma za su dinga zabga karya kanka, mata maza wasu za su ma zage ka, za su kirkiri zance dan su zambata ka, za su yada duniya Toyota kanka. Duba Adamu Zango lokacin da yana nan, an yi mai kage wai ya zagi sarkin nan, su kuma su hana bari wai ina su kiran nan. Babu labarin su shi ko yanzu yana nan, sai ku duba iyana ta yi tashe sannan, bidiyo an ka saki an ka ce ita ce nan. Ga Hadiza gaban lokacin tana sharafinta, an yi mata je ka duba labarinta. Ga Nafisa Abdullahi ma da labarinta, kalli Maryam Bud ita ma an buɗe shafinta, sai dai yan zamto duniya ana zaginta, kowa da tashi da raftar lokacin zai zo ma. Duba Aminuwa rayuwar shi taban tsoro, shi magautansa da asis suka yi masa horo. Yau na gaba da ka jarumi uban fasa taro, shi ma da nashi al'umma kuna sauraro. Kowa ka gani kaddarar shi ke yi waroro, karkayo sauri dan uwa ka zam jurewa. Rayuwa ni dai so nake mu zan dubawa, in kayo kairi kairi za ka yo girbewa, in kayo sharri sharri za ka zam girbewa. Ɗaukaka dai rabu ne yake bayarwa, in ya so haskaka yanzu za ka ɗagawa, sai ka tsaftace harshe maganganun ka gyara.